Assalamu alaikum jama'a, barka da zuwa Salisu Tech YouTube channel. A dan uwa sunana Salisu Abu sanan kamar da ku sani. A darasin mu na yau insha Allah darasi ne wanda zai koya maka yadda wasu hanyoyi guda biyu wanda zaka bar ka cire duk wani background na hoto wanda kake so ka cire background din shi. Kamar da ku sani so da dama zaka ga mutum yayi editing din hoto din shi ya dora a Facebook ko WhatsApp ko Instagram, sai ka rasa ya mutum yake wannan editing din hoto din, sai ga an cire background na hoton an sa wani background daban. Sai kai ta tunanin a kwamfuta ake wannan abin, inda kana da waya ba za ka iya yi ba. To insha Allah a yau a wannan bidiyon zan nuna maka wasu ingantattun hanyoyi guda biyu wanda zaka bi kai wannan abin ta cikin sauki, wanda ba tare da kai biya kuɗi ko wani abu dai haka ba dai. So amma kafin mu je muna buƙata, idan wani farkon zuwan ka wannan channel ko ka manta baka mana alamar subscribe ba, muna buƙatar da ka daure ka zo nan za ga wata alama a rubuta subscribe, sannan za ga wata alama ƙararrawa ta bayyana a gefen ta, sai ka danna mana ita. Nagode, mu je mu fara bidiyon. So abu na farko, abubuwan da ake bukata yayin gabatar da wannan bidiyon, muna bukatar wasu application guda biyu. So yanzu da farko za mu je mu nemi Google Play Store na wayar mu domin mu je mu dauko wannan application guda biyu kamar yadda mu saba a koda yaushe. So zaka zo ka nemi Google Play Store na wayar kamar da kuke gani, na shiga cikin nawa. So kuma da kuke gani yanzu bayan ka shigo Play Store ɗinka yana searching, zaka ji zai searching zai bude. So wannan application ina zamu yi amfani da su. Na farko gaskiya shi ya fi sauki, sannan kuma na biyu ya fi kyau. Na farko ya fi sauki, wanda shi na farko ba ma tare da ka je ka yi ba ma da kanka zaka editing din ba, kawai danna zaka yi amma editing direct ba tare da ka abin nan ba. So yanzu zamu fara nuna duka application a fara yin downloading din sannan sai mu je a fara bidiyon. So da farko bayan ka shiga zaka zo kai searching teleport na farko kenan kamar da kuke gani. Bayan ka yi searching teleport, kana rubuta teleport kamar da kuke gani a jikin screen kamar da kuke gani. Bayan ka rubuta teleport to da zaka san kawo shi a nan ƙasa, gashi nan teleport auto background changer kamar da kuke gani, sai ka danna akai. So bayan ka yi searching zaka san kawo ma different application wanda ake editing da su wajen canza hoto. So wanda zamu yi amfani da shi shine wannan na farkon. Kamar da kuke gani, kun gane yadda logon application din yake, so sai ka zo ka danna akai. So kamar da kuke gani bayan ya bude ma za ga a rubuta teleport auto background change. So kamar da kuke gani wannan application shine application da zamu yi amfani da shi. Sannan idan ka duba yana application za ga application mai kyau, saboda sama da mutum 100,000 sun yi downloading din shi kamar da kuke gani. Sannan idan ka shiga yana cikin shi za ka gani yana da features din suke. Za ka iya cire background din hoto da kamar da shi sticker ma ba tare da ka abin nan ba, kamar da kuke gani wannan yadda cikin wannan application yake. So yanzu na kai abin da za ka yi, ko za ka zo ka installing din shi. So ni saboda bana son bidiyon ya tsayi, kun ga na riga na install din shi, to sai ka zo ka danna akan open. So yanzu ba buɗe zamu yi ba. So wannan shine application din mu na farko. So application na biyu da zamu yi installing shine zaka zo ka rubuta shi, kuma application na biyu shine Fix Art kamar da kuke gani akan screen gashi nan. So Fix kamar da kuke gani. Gashi nan Fix Art kamar da kuke gani. Direct bayan ka rubuta zaka sun kawo mashi a nan gurin, to sai ka zo ka danna wannan alama kamar da kuke gani. So bayan ka danna zaka ji zai searching zai bude. So bayan ya bude zai bude ma wannan fuska kamar yadda kuke gani. So zaka zo ka danna kai. So kamar da kuke gani bayan ya noma haka, wannan shine application din Fix Art kamar da kuke gani gashi nan. Za ku ga a rubuta Fix Art Photo Editor, Pic Video and Collage gashi nan maka. So bayan ka zo za ka zo ka danna anan kamar da kuke gani, wannan shine logo din application din. So kamar da kuke gani application ne mai kyau, domin ba ma shi wani MB mai yawa. Application din MB shi 37 MB ne application yake da shi. Sannan idan ku duba application din sama da mutum 100 wannan miliyan 500 ne suke download din shi kamar da kuke gani. So kai ka san da application da ake sama da mutum miliyan 500 sun yi download din shi, kai ka san ba wai application bane wanda yake karabitin application ba kamar da kuke gani. Domin duk wani application da za ga mai tutorial din shi sai mun riga mun tace shi mun tabbatar yana yi tukuna zamu yi abin akan shi. So kamar da kuke gani yana cikin application din yake. So wannan shine features din yadda application yake kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani yanayin shi haka ne. Yawwa kamar da kuke gani gane da cikin application din yake kamar da kuke gani. Wannan duk aikin da ake nuna ma wannan application din zai iya yi. So yanzu dai bayan ka riga ka zo nan haka, kai abin da zaka yi zaka zo nan zaka danna kan install. So ni kamar da kuke gani da na riga na install da to bana so abin ya bata mana lokaci. So yanzu mu je mu ga yayin abin da kasance ya ake amfani da su. So na farko wanda zamu fara amfani da shi shine wannan da kuke gani, wannan mu fara downloading kamar da kuke gani teleport auto background changer. So sai ka zo ka danna akan application ɗinka. So kamar da kuke gani yanzu zan kashe data ta, sai na zo na danna akan application din. So bayan ka danna fuska ta farko da zai fara nuna ita ce wannan fuskar, to zaka ji zai searching zai bude kamar da kuke gani. So still yana searching. So bayan ya bude fuska ta farko da zai fara nuna ita ce wannan fuskar kamar da kuke gani. So bayan ya noma wannan fuskar, abinda zaka yi next, za ga ya noma alamar kyamara tana ɗaukaka to kaka da wannan zai nuna ma direct idan zaka ɗauka ne.
So ni yanzu abu zaka tunda yanzu ba kyamara zaka dauka da rai ba, zaka zo ga wata alama kamar ta gallery anan sai ka danna akai kamar da kuke gani shi. So bayan ka danna akai da zai kai ka cikin gallery ɗinka ne inda zai baka dama ka dauko yanayin hoton da zaka yi amfani da shi kamar da kuke gani. So ya danganta yanayin wanda kake amfani da shi. Idan zaka yi amfani da hoto ne daga nan gurin, so zaka zo kai selection din hoton da kake so kai amfani da shi kamar da kuke gani. So ni yanzu ala misali a ce zan yi amfani da wannan hoton da kamar da kuke gani, wannan hoton da annu ala misali. So sai yanzu wannan danna akai. So bayan na danna kamar da kuke gani zai nuna haka. So yanzu zaka iya cropping din shi ka rage mai tsayi ko ka kara mai yadda kake so. So ni ala misali ina so zan bar shi a haka. So bayan ka bar shi haka zaka zo ga wata alama nan ta good, yanzu ala misali sai ka zo ka danna akai. So bayan ka danna za a gurin good din yana searching, zaka ji zai hau. So kamar da kuke gani zai nuna wannan fuska, za ga nan gurin alama yana ta revolving haka yana zagayawa kamar da kuke gani. So yana zagayawa to zaka bar shi zai gama. Nan yana zagayawa ne alama zai cire ma background din hoton, zai cire ma duk wani background da ka dauka na hoton. Kamar da kuke gani shi wannan ba wai da sai kai amfani da hannunka ko wani abu, kawai dannawa za ga yana ta zagayawa da kanshi zai cire ma background din ba tare da ka sha wani wahala ba, ka wahala da kanka. So kamar da kuke gani still yana san zamu ji zai kammala kamar da kuke gani. Dan uwa ka daure ka wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, sannan idan wani farkon zan kawo na din kada ka manta ka daure ka mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa sanarwa. Kamar da kuke gani application din yana searching, zan sa stop idan ya gama searching to da zan shigo mana kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani still yana searching kamar da yawa kamar da kuke gani bayan ya gama searching zaka ji yana dan searching sosai saboda application din ba da kai amfani da hannunka ba, shi zai ma komai da kanshi. So bayan ya gama idan ka lura anan za ka ga alamar ya cire mana background, dan ka dubo background din wannan hoton da ka lura baki ne. So amma yanzu kamar da kuke ne ya cire mana background din, sannan ka dauka sai wai iya hoto yana kala baki ne sannan zai iya cire mana background. A'a, kowane kala ne na background, kowane kala ko a ina kai ko gidan kasa ka je ka dauki hoto a jiki ko ma me ka dauki hoto a jiki da zai cire ma background din shi ba tare da ka sha wahala ba. So yanzu ala misali idan wannan background din da ya sa ma bima ba, ya zaka ka canza irin kalar da kake so. So kuma da kuke ganin nan background ne kala kamar da kuke gani. So zaka jara nan kamar da kuke gani, zaka rika tabawa kana ja. So har sai ka samu kalar wanda ya maka wanda kake so ka bar shi kamar da kuke gani. So zaka ja ka duba irin kalar wanda ya ma wanda kake so ka yi amfani da shi kamar da kuke gani. Nan duk background ne dai zaka iya select din su ka yi amfani da su. Kowane nan zaka iya amfani da shi kamar da kuke gani. So yanzu ala misali dukkanin nan wurin basu ma ba. So ya zaka ka sa irin kalar wanda kake so, kuma sannan idan kana da kai hoton da kake so ka yi amfani da shi a matsayin background a gallery na wayarka, so ya zaka yi amfani da shi. Abinda zaka yi za ga nan gurin an sa custom background, so sai ka zo ka danna akai. So bayan ka danna zagayen noma haka, zagayen noma alamar select custom background kamar da kuke gani, to zaka zo ka danna akan wannan alama da kuke gani. So zaka zo ka danna akan wannan alama da kuke gani sai ka danna. So bayan ka danna direct zai kawo ka cikin gallery na wayarka kamar da mu dauko da zu. So zai shigo da kai, to daga nan zaka je ka shiga cikin gallery na wayarka ka dauko yanayin kalar background da kake so ka yi amfani da shi. So ni background da zan yi amfani da shi yana ciki, so sai in dawo cikin application kamar da kuke gani, sai in dawo gurin background. So yanzu zan zo in duba yanayin kalar da nake so ne amfani da shi a cikin wayannan background din kamar da kuke gani. So yanzu zan dauki kalar wannan, yanzu ala misali kamar da kuke gani ina so zan yi amfani da wannan kalar ne. So kamar da kuke gani yanzu bayan ka saka kalar da kake so ka yi amfani da shi sai ka zo ka danna kan wannan dan alama da kake gani domin kai save. So bayan ka danna za ga numa wani fuska kamar haka. So abinda zaka zo ka dauki wannan na ukun kamar da kuke gani, alama ya nuna maka kamar alamar downloading sai ka danna akai. So bayan ka danna idan ka lura daga nan kasa za ga ya rubuta mana saved, alama ya hau. So wannan ita ce hanya ta farko ce zamu bayani akan ta. So bayan ka rubuta wannan hanya, ita hanya ce wacce tana yi sosai, wacce ba tare da ka sha ba, ko ka iya editing ko baka iya editing ba, zaka iya amfani da wannan hanyar kai amfani da shi. So application din mu na biyu kamar ne bayani shine fix art, yadda zamu da shi. Shi ya fi wahala amma shi gaskiya ya fi kyau saboda kai zaka saita komai da kanka yadda zaka yi shi. So shi ma bayan ka danna za ga yana searching, zaka jaye zai bude kamar da kuke gani. So sai ne yana searching, zamu dan jira shi zai bude. Kun san cewa da application da yake da kyau sannan yana da abin da su to dole za ga yana dan searching sosai. So bayan ya bude shi ma fuska ta farko da zai fara numa shi ne na fuska, za ga ya numa nan no internet connection, kaka damu ba dole sai kai connecting da internet ba. So kuma da kuke gani shi ma zaka zo ka danna akan wannan dan plus din da kuke gani anan, so sai ka zo ka danna akai. So bayan ka danna akan wannan dan plus din kamar da kuke gani za ga yana searching kamar da kuke gani, za ga ya nuna na fuska inda aka sa a sama start editing. So abin da zaka yanzu direct kawai sai ka zo ka dauko shi wannan application din har video ana editing a jikin shi, amma tunda hoto zan yi magana sai ka zo ka shiga nan all photos kamar da kuke gani. So bayan ka danna akan all photos zaka ga nan ma yana searching, zaka ji zai bude kamar da kuke gani. So bayan ya bude zaka zo kai select din hoton da zaku yi wannan hoton da zamu yi amfani da shi. So hoton da zamu yi amfani da shi dama kamar da mun bayani shine wannan hoton kamar da kuke gani gashi nan. So bayan kamar da kuke gani yanzu mun danna akan hoton ya shigo mana. Kamar da kuke gani background din hoton baki ne shi ma,
so yanzu shi ma kana so ka cire background din hoton to zaka zo ka ja ƙasa nan kamar da kuke gani wannan dan alamomin na ƙasa to zaka zo ka ja shi gefe kamar da kuke gani haka bayan ka ja haka za ga inda aka sama kamar da kuke gani cut out kamar da kuke gani wannan dan alama da wata alama mai dan almakashi a buɗe haka sai ka danna kai. So bayan ka danna fuska ta farko da zai fara noma za ga wata alama ka alama cewa dare zai abin nan kenan to sai ka danna akai kamar da kuke gani yanzu dare yanzu zaka zo ka danna akai kamar da kuke gani zaka zo ka ja iya inda kake so ka fitar da hoton ka. Shi bambancin da wannan shi wannan da kanka zaka ja kamar da kuke gani amma shi wancan on it is on zaka yi dan samu ana bayan ka sa idan ka rabe ma ba sai ka zo ka danna anan idan alal misali kamar da kuke ni ma na sami mistake to bayan kai haka to sai ka zo ka danna akan nan domin ka dawo farko ka zo ka gyara kamar da kuke gani idan ka sami mistake gurin jan so da sai ka dawo farko sai ka zo ka gyara kamar da kuke gani. Yawwa kamar da kuke gani yanzu bayan ka riga ka yi shi haka kamar da kuke gani so zaka ja shi iya yanayin yadda kake son hoton ya fitan ma kamar da kuke gani. So bayan ka ja iya yanayin yadda kake so hoton ya fitan ma sai ka zo zaga wata alama anan alamar kifiya ta shiga ciki haka sai ka danna kai. So bayan ka danna zaga yana cikin sticker so direct kamar da kuke gani ya fitan mana clean wannan hoto yadda muke so ba tare da mun sha wani wahala ba. So yanzu abin da zaka yi ko sai ka zo ka danna kan wannan alama da kuke gani ka rage domin ka dan sissaita inda kake so ka abin nan. So bayan ka danna zai noma haka to sai ka rage size kamar da kuke gani wannan shine alamar size kamar da kuke gani to sai ka rage size din shi wannan abin da zaka yi amfani da shi domin ka dan ƙara abin nan. So sai ka dawo kan wannan shine wanda zaka sa kala inda kalar babu kamar da kuke gani restore din nan. So sai ka zo ka danna akan alam misali haka sai ka zo ka sa dan yatsan kai zoom in kamar da kuke gani alamar tana nuna muku. So bayan ka yi zoom in sai ka zo inda wannan dan ja alama babu ita sai ka yi zoom in sosai kuma da kuke ne idan kana kallo idan ka lura sosai zaka akan hulan nan wajen maltun hulan nan shine babu wannan dan alama to sai ka zo ka cike inda babu kamar da kuke gani so zaka zo ka danna kamar da wajen maltun hulan nan shine babu kamar da kuke gani a wannan ba maltu ba kai laftun hulan nan kamar da kuke gani so kamar da kuke gani yanzu haka to zaka cike iya inda babu kamar da kuke gani. Ba lalle dole yanzu zamu yi shi da kyau yadda ake so ba amma dai saboda kuna gani yanzu a bidiyo ne ba zai yi a ce lalle dole zamu yi shi da kyau ya fita yadda ake so ba amma me kai in ka zo dole zaka tsaya ka yi shi da kyau wannan saboda bidiyo ne ba tare ba ma so bidiyon ya tsayi ne. So kuma da kuke gani ka dauka yanzu alal misali ka riga ka cike shi ya ma kyau yadda kake so yanzu alal misali so direct kawai zaka zo ka danna wannan alama da kuke gani anan ta save kuma da kuke gani. So bayan ka zo na alama ta save sai ka danna a kai kuma da kuke gani. So direct zai nuna kamar da kuke gani gaskiya wannan hoto namu ya fita yayi killing ko ina background din nan ya ciro. Yanzu idan kana so ka cire shi ba tare da ka sanya background ba a matsayin sticker zaka zo ka danna anan ana misali. So yanzu idan kana so ka sa background zaka zo ka danna anan haka ana misali zaka ja kaza haka zaka inda aka sa fit kamar da kuke gani ga fit nan alama ta fit sai ka danna akai. So bayan ka danna zaka ga ya noma haka so idan ya noma haka yanzu ga kaloli nan kala daban-daban zaka zo ka shusa din kalar da kake so ka yi amfani da ita kamar da kuke gani ga kala zaka iya sa wannan kalar ga wata kalan ma nan zaka iya sa kamar da kuke gani ga asalin baka kala da yake kamar da kuke gani yanzu wannan baka kalan ma yanzu tafi mai kyau yanzu a yadda yake saboda wancan kalan ya dan fita daga full HD kamar da kuke gani. So zaka zo ka kai choosing din kalar da kake so ga nan dukkanin duk kaloli ne. So kuma da kuke gani shi ma idan kana so ka dauki shi ma background ga background nan sannan idan kana so ka sa image gashi nan shi ma da kanka wanda shi ma zaka yi amfani da shi a cikin galerin ka shi ma gashi nan wannan na karshen zabin image din nan sai ka danna kai. So bayan ka danna shi ma gashi nan image ne cikin galerin ka to da zaka yi amfani da su ka sa wanda kake so. So kamar da kuke ni zan yi amfani da daga cikin kaloli ne kamar da kuke gani yanzu ana misali ni zan yi amfani da wannan kala kamar da kuke gani wannan kala gashi nan ash kalo dark ash so sai ka zo da shi ma kamar da ni a wancan shi ma sai ka zo ka danna akan wannan dan good din kamar da kuke gani. So bayan ka danna dan good din nan zaka ga yana sacin zaka ji zai fito ma kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani yanzu zamu dan jira shi yana sacin kamar da kuke gani. Yauwa bayan ka danna wannan dan good din zaka ga ya numa wannan fuska kamar haka. So bayan nawa wani fuskar me zaka yi abinda zaka yi kawai next sai ka zo ka ja ka danna akan wannan dan R da kuke gani ya kalli kasa wato alama ta downloading kamar da ni a wancan application din so sai ka danna akai. So bayan ka danna shi ma zaka ga yana sacin zaka ja zai gama wannan sacin da yake alama ce yake nuna ma da zai ma save din bidiyon yanzu kamar da kuke gani ya ce mana wannan bidiyon has already saved in gallery. So yanzu wannan bidiyon ya riga yayi saving a gallery. Dan uwa wannan sune hanyoyi kwaye biyu wannan nake tunanin hanyoyi ne masu kyau wanda zaka yi amfani da su ka cire dukkan wani hoto background wanda kake so ka amfani da shi. Dan uwa kada ka manta ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar karama. Nagode kasance da ni a wannan sabon bidiyon naku Salisu Abdulsalam. Bisalam.